gani gari ya walle. Me sunan masallacin ma? Masallacin Ino mai mai. Gani a layin Ino mai mai kuma a masallacin Ino mai mai. gaskiya ne. An zo Yawwa na an daura zaki kunto aure. biyu da dutse daya. Eh. Na zo ɗaurin aure kuma na kai kirshi ziyara. Kai ga zumuncin Allah. An yi zamanci. Na gani. Kai ana bara uba da Wannan tare. daure ga kilishin daure. Eh. Kilishin momsi. Dan ma ka ki yadda. A to ai Ka ki yadda. Wannan yadda ba sai ka ajiye rigan daure tukuna ka sa rigan maza. Ha ba ni ai yanzu ba haka ba. Darakta yanzu na cire. To ai ta ina zan fara. Ai ce ne ba goyon karen ba inda rage da bai. Kai ana jin dirama ai ana son bangaren nan namu darakta ana so a ji na ce busasshen kifi. Yi busasshen kifi. Wannan ci ba yake. Ko busasshen kifi. Wannan kai kuma busasshen kifi. Me zubin sikila. Nan ka da kana wani gunje ta wa ina ne wannan ne kawai busasshen kifi. Gani gari ya walle. Me sunan masallacin ma? Masallacin Ino mai mai. Gani a layin Ino mai mai kuma a masallacin Ino mai mai. gaskiya ne. An zo Yawwa na an daura zaki kunto aure. biyu da dutse daya. Eh. Na zo ɗaurin aure kuma na kai kirshi ziyara. Kai ga zumuncin Allah. An yi zamanci. Na gani. Kai ana bara uba da Wannan tare. daure ga kilishin daure. Eh. Kilishin momsi. Dan ma ka ki yadda. A to ai Ka ki yadda. wannan yadda ba sai ka ajiye rigan daure tukuna ka sa rigan maza. Ha ba ni ai yanzu ba haka ba. Darakta yanzu na cire. To ai ta ina zan fara. Ai ce ne ba goyon karen ba inda rage da bai. Kai ana jin dirama ai ana son bangaren nan namu darakta ana so a ji na ce busasshen kifi. Yi busasshen kifi. Wannan ci ba yake. Ko busasshen kifi. Wannan kai kuma busasshen kifi. Me zubin sikila. Nan ka da kana wani gunje ta wa ina ne wannan ne kawai busasshen kifi.